Assalamu alaikum, yauwa a ci gaba da bidiyon namu na Bastectin gashi nan kamar yadda nake so a zo a ɗauki wannan lo ɗin an zo an ɗauka wanda muka yi sel a wancan bidiyon har aka zo aka ɗauki lo ɗin. Yanzu kuma gashi nan sun sako wannan wanzan abun bara ya wuce. Yawa gashi nan yanzu mun shiga rana ta gaba, Tuesday kenan. An zo bayan an ɗauki lo ɗin gashi nan kusan zan iya cewa an ɗan yi respecting wannan order block ɗin wanda za mu ci gaba da neman buy yanzu idan mun samu. Nan muna daily time frame ne, bara mu koma kamar 4 hour gashi nan. Bayan an ɗauki lo ɗin kamar yadda muke abin nan a zo cikin wannan FBG ɗin a ƙara dawowa gashi nan sun ƙara dawowa cikinta har suka yi respecting wannan range na order block ɗin. Yanzu bara mu koma 1 hour gashi nan a 1 hour wannan yanzu wane time muke ne, muna ƙarfe 5 New York ɗin ta kusa shiga. Ga wannan FBG ɗin nan ta nan gurin za su iya dawowa cikinta mu yi entry a cikin, bara mu koma 30 minutes gashi nan a 30 minutes bara mu kunna mu gani. Yau an shiga cikin FBG ɗin amma an ɗan wuce da mu gashi ɗin har ya wuce. Gashi nan sun shiga kuma a cikin New York session. Ga 5 minute time frame nan. Ga wannan FBG ɗin za mu ga wani time muke tukun. Yawa ga FBG ɗin nan. Ba mu koma 15 minutes ko entry zai fa a can shi ma dai ga abin da ya yi. To kawai za mu ɗau entry ne yanzu a 5 minutes ɗin nan idan an dawo, amma bara in je in duba inda zan yi targeting a daily time frame. Zan yi targeting wannan FBG ɗin. Bara mu koma 5 minutes ɗin. Sai mu ɗauko abin nan ɗin. Saboda tsaro bara mu ɗan sa SL ɗin a ƙasa-ƙasa sosai
ga inda muke targetin nan. Ana yana nuna mana 4R 4.6, bara mu ƙara shi ya zama mana 5R. Bara na kwafi lambobin mu ga 200 40. A nan dai kawai na rubuta ne, mu gani ya kusa zuwa ɗaya, amma SL ɗin ban sa daidai ba gashi nan. To amma bara mu kunna a haka mu gani, tun da dai yana load ɗin nan, na ga ba matsala. Bara mu kunna mu gani. To wannan kusan zan iya cewa ma mun yi missing entry. Ga nan direct sun yi sama sosai. Sun riga sun tafi wannan, sai dai mu nemi wani entry. Wannan mun yi missing entry, ba ɗauki order mu ba. A time ɗin yana shirin fita, na ƙi in kashe kuma ga nan suna kamar za su dawo. A nan an zo an ɗauka. Ban kashe interim ba, an zo an ɗauka. Bara mu ga a wani time ne. Gashi nan New York ɗin, New York session tana fita a candle ɗin da ya fita aka ɗauka. To ya kamata a ce da na yi missing entry in kashe, in yi cancel ɗin order, amma ban yi ba. Ya kamata ma mu sa VE gaskiya. Bara in jawo SL ɗina in dawo da shi nan gurin, sai da komai zai iya faruwa. Za mu ƙara mai gudu mu gani. Kai, wannan abin zai ɓata mana lokaci. Ba mu kunna mu ga.
Ni wallahi a duniya nake zancen shafsan ban sanya mai kira lalle ban sanya mai kira. Ni na kusan kawai in magana ce muhimmiya kawai a yi ta amma ba na son a ni ne an kira ni ne an kira ni haushi yake. Yana ta tafiya a daddafe. Gashi yanzu ma muna cikin Asian session. Yana ta tafiya dai ga nan. Wannan trade ɗin sai ya kwana. Hausan ne trade kawai kana shiga faka-faka ya je TP to amma wani sai ya ɓata ma lokaci wannan kun ga an shiga Wednesday amma yana dab da zuwa TP. Ana mun shiga London session. Ga nan an shiga TP an je TP gashi nan. Wannan trade ɗin ya ba mu ya ba da wuya sosai. Yawa sai mun haɗa wani sabon bidiyon.